Gani jin bokan nan nai. Amma ban ga wanda ya saka ni yanzu in je ni in dauki jariri dana ina ta roƙon Allah ya ban haihuwa kuma in je in kashe shi ba. Ko duniyan daga ina ta nema duniyan nan da kika ta nema ni fa ba komai nake so ba illa in tara mu ƴaƴa dukiya ba mutum ba musu ita. Kowace iri ce kuwa. Lahira mun yi tunda annabi ya can. Allah ya gyara. Allah ya sa annabi ya cece mu. Sallallahu alaihi wasallam. Amma ni ban ga yanda zan dauki jariri nan kai ba. Duk haukar mutum ni ai kaga a mahaukata ma ni babban mahaukaci ne amma kaga duk ganganci na ni ba zan tafi in je in bada dana ba to ina zan ga jinjiri ma ne yanzu ina zan ga jinjiri amma inda zaka ga jinjiri gidan renon yara ne kuma gidan renon yara in ba sanin ka akai ba in ka shiga gidan an tadu kuma asirin katun. Allah ya muku albarka. Ai ni kawai ne so nake in ji abin da za ku ce. Ku ji na ce to ba? Ai na dauka kuma kun dan samu to yaya mu ji mana ko ya ba mu sha to amma mun fasa kawai. A'a da wani abu Menene? ungozo me za ta ina ruwanka kai dai ba akan jinjiri ake magana ba ni zan samu ungozo amma ai da wajewa kun yadda duk yanda ta ce za a biya ta To da sharadi mu ma kuma asirin ya zama a rufe. Daga naira ɗaya abin da yake wani ko miliyan nawa a rubuta alƙawarce mun samu ma kai mata ko ba kuma ta zama yar hannun ai yanda ka san an rufe da kwado kwal an dauki dan mukullin an wurga a rijiya Jauro bakinka baya ruhuwa. shine nake gani aini to ni bari kai ka tsaya mana haba Jauro dan me zaka irin wannan ba group din mu bane mu to kuma abu zai ka tsaya kana wani tashi ka tafi to na faɗa kun ce wai wani baki na baya to menene shikenan a bar maganar mu je ayi in dai bukata za ta biya mu je kawai Ko nawa ne ka ce za ku tashi mu tafi